lokacin ayyukan sai su zo mana ba za a samu damar yi ba. Layya sunna ce da ainihin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sunnanta, amma idan na ce sunna anan ba ina nufin sunna nafila kanwar farilla ba, ina nufin shari'a annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sunnanta mana, amma ta samo asali ne daga baban shi Ibrahim Khalilur Rahman sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A ƙarƙashin wannan layya ga duk wanda yake da halin yayi ta jama'a wajibi ce, ya kamata ku fahimci wannan, duk wanda yake da halin yayi layya to wajibi ne yayi layya, ba mustahabbi bace, wato ba abu ce na ina da halin in yi amma ba lallai bane dan haka ni nayi shawara bana bazan yi ba, a'a in dai kana da hali to wajibi ne ainihin kai layya. Sannan layya ana yin ta da dabba ne mafi zaki, zakin nama haka malamai suka ambata, dan haka suka ce aka fi son a yi ta da rago. Hadaya kuma a wurin aikin hajji ita kuma ana son dabba ce mai yawan nama, dan haka aka fi so a yi ta da raƙumi sannan saniya. Babu laifi in an yi layya da ainihin akuya ko bunsuru, babu laifi in an yi layya da raƙumi ko sa, amma yin ta da rago ya fi. Kenan in kun fahimci haka, na ware naira 300,000 zan yi layya, madadin in sai saniya katuwa ta 300,000 in yi layya da ita, to ya fi dacewa in je in sai raguna guda 6 'yan 50,000 in yi ainihin layyar da su. Jama'a an fahimci wannan? Sannan dabba ɗaya cikin layya kamar rago na isar mutan gida, mai gida da iyalin shi, amma ba za a haɗa kuɗi a sai rago ɗaya a yi layya ba. So da dama matar shi ma'aikaciyar gwamnati ce, shi ma'aikacin gwamnati, sai su ce bari su haɗa kuɗi su yi layya da nufin kowa ya yi layya, a'a bai halatta ba. Amma za su iya haɗa kuɗi su sai raƙumi ɗaya ko su sai ainihin saniya guda ɗaya, su huɗu, su biyar, su shida, su bakwai, amma ka su wuce su bakwai. Ana iya yin layya da namijin dabba, ana iya yi da macen dabba, amma duk wadda take da nakasa a jikinta to ba a iya yi, matuƙan nakasar ta bayyana, kamar ɗan gashi, kamar ƙafa ɗaya, kamar datsatsan bindi, datsatsan kunne, makanta ko dundumin da ya sa ragon in an sake shi ba zai iya tafiya ba saboda idan nashi baya gani sosai. An fi so a yi layya da rago ko kuma dabba wadda take da sirkin baki a jikinta, wato ba fari kar ba, ba kuma baki sitik ba, ba kuma jazawur ba, ana son ya zama yana da sirki, baki da fari, ko fari da ainihin launin ruwan ƙasa jaja-jaja. Ina fata an gane. Dangane da layya har wa yau, lafiyayyar dabba ake so, ba a son dabbar da take bata da maiƙo, ba a son dabbar da take mara lafiya, ba a son dabbar da take da wata nakasa kamar yadda muka bayyana. Har wa yau so ake mutum ya yanka da kanshi, Allahumma sai in ba zai iya ba sai ya samu wani sai ya yanka mishi. Idan wannan dabbar za ka yi kai da iyalanka ne, to yanzu hukuncin layya ya hau kanka kai da iyalanka. Wannan watan da aka shigo na watan Zulhijja, to ba za ka yi aski ba, ba za ka yi yankan kumba ba, haka matakka ma za ta haƙura da kitso da yankan kumba da duk abin da zai zubar da gashi a jika, haka duk 'ya'yan gidan matuƙar wannan layya za ta shafe su gaba ɗaya har sai an yanka wannan dabba ta layya. Ranar yanka wannan dabba ta layya kuma shine ranar sallah babba, ba a yankawa sai ainihin an sauko idi. To idan aka ce saukar idi shine ana nufin idin da kai ya shafe ka, kamar yanzu a Zaria nan wasu masallatai suna sallar idi karfe 8 a daidai lokacin da wasu suke yi karfe 9 a daidai lokacin da wasu suke yi 9:30. Idan har idin da kai ka je ya zama limamin ya sauka daga idin ya kuma yanka hadayar shi ko layyar shi,
in ba shi da hali sai ya miƙe sanar da jama'a cewa Allah bai hore mishi ba, dan haka jama'a sai su je su yanka. To babu laifi, kan ka dawo gida sai ka zo ka yanka. Hadisi ya zo cikin Sunan al-Kubra ta al-Imam al-Baihaqi cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama in ya dawo ana fara soya mishi hantar yana ci. Sai dai wannan hadisi da'ifi ne, wasu sun yi ta tambaya akan yaya matsayin wannan hadisi, yana da raunin isnadi. Saboda haka abinda ya saukaka na daga jikin layyar sai ka ci, ba lallai sai hanta ko koda ko kuma wani abu muƙayyad ba. Ba a siyar da layya, amma ana ainihin wato iya ba da sadaka, ana iya bayar da kyauta. Sannan ba a aje naman layya a ce za a yi mishi ajiyar da sai lokacin ainihin takutaha, ma'ana kamar yadda al'ada ce a ƙasar Hausa, sai a aje wani ɓangare musamman bindin ragon layya sai a aje shi sai lokacin watan ainihin al-Muharram, wato watan cika ciki, sai a zo sai a abinci da shi sai a ce yana da wata falala. Ba a yin wannan. Waɗannan kaɗan kenan cikin hukunce-hukuncen da suka shafi ainihin layya. Amma ba haka ba, za ka iya soya naman layyarka ka mishi suya mai kyau, ka aje shi a cikin man shi cikin kakidi, kana ɗibowa lokaci-lokaci, kana ƙara ɗumamawa kana ci, sai ka ci shi har bayan wata ɗaya ko fiye da haka. Wannan ya halatta. Amma in a ce a aje shi har sai ya kai watan shara ko watan takutaha ko watan al-Muharram, wannan ba daidai ba ne.